Ce dai Hajiya Hawwa Sudan wanda na saba ka muku kaya iri daban-daban yanzu ma na ka muku kaya iri-iri daga ciki akwai kwalabe irin na decoration na amare daga cikin sa akwai bononi na kona turarukan wuta daga cikin sa akwai wanda ba ma sai an sa turaren wutan ba ruwa kawai za a zuba ruwa da turare ruwan turare sai ka kona daga cikin su akwai turarukan wuta kaman sandal number 1 akwai couscous akwai gabgab akwai hawi akwai dufur shine farce kenan akwai sukariya akwai sandal maksu turarika da iri daban-daban akwai na Sudan akwai na India akwai kuma na Chad akwai na Maiduguri duka dai ba dai kallon turarikan dai da bana kawowa sannan kuma sai kwalabe ga su na iri daban-daban daga ciki akwai na Egypt akwai na Saudiya sannan akwai na China wanda nake kawo su sannan bayan nan kuma akwai wasu kala daban da ake kasu su ma daga China sabulu yana nan gashi can sabulin miski shi ma yana da kyau in mace tana amfani da shi dan yakan dauke irin su karnin jiki dai da sauran su na mata sannan kuma akwai mayas dilka wanda ita ma tana da kyau in mace za ta dinga murtsike jikinta tana kuma shafawa yana hana bushewar jiki kuma sannan yana gyara fata ba wai game da he mace ta shafa mai ba mai irin wanda zai daye mata fata ko wani abu to ba hita amfani da shi ba in ba ta bukatar sa ko wanda za ta amfani da shi ya gyara mata fatinta ta kwanta kuma wannan kayayyaki irin na gyaran jiki kaman dilka kaman kurkum da kuma sabulu wanda nayi shi da karas kokomba zuma kwai madara nayi sabulun in mace tana amfani da shi shi ma yana sa fata ta yi laushi ta zama kamar fatar jinjiraye shi ma sannan akwai body clear shi ma da na kawo shi daga Sudan shi ma na gyaran mama yana nan yana da kyau sosai yana da kyau dai in mata suna amfani da shi ko mace tana da kyau sai ta kara fa da wanka sannan fanna akwai turarika irin surati ga su na su ma da nazo da su iri-iri su ma surati ne masu kyau daga cikin su akwai irin su blackwood su mi wannan su mukallad badar su millennia su 212 akwai dai iri-iri gaskiya wanda ba za su faɗi ba gaskiya turarika sannan fannin gyaran aure shi ma mun kawo su iri-iri daga ciki akwai dabino 7-7 na kwana 7 in mace ta yi amfani da shi gaskiya ba zan da iya bayani ba sai wannan ni da mace in mun yi magana sannan kuma akwai gumban nonon raƙumi akwai kuma gumba ta ja jani na san ma'anarta dai gaskiya ba zan iya bayanin ta ba akwai green tana nan koriya ita ma akwai bayanin ta gaskiya ba zan iya bayanin sa a haka ba sai ni da mace mun yi waya sannan akwai tariɗi da madara sannan akwai gari irin su dan hakin da kare yana daga ni sai ni kai gaskiya ba zan iya bayanin su ba su ma wa annashi fiye da tunani mun sauke farashi saboda turarukan wuta da muke sai da bokiti wannan 1 liter muna sai da shi 2000 2 liter muna sai da shi 3000 amma yanzu anan muna sai da shi 2000 amma ainihin farashin shi akwai sandal kudin shi daban ne akwai na 30 akwai na 15 sannan akwai dambu wanda mace ne take yin tsugunno da shi take turare jikinta shi ma wannan abin da muke sai da shi shi wannan dambu din nan ainihi muna iban sa bucket 2 liter 30,000 1 liter 15,000 amma yanzu ana mun maida shi 10,000 sannan akwai hawi shi kuma hawi na abin da muke sai da shi ainihin bucket din shi 1000 ba wannan hawi zalla a hade da sandal abin da muke sai da bucket din sa shi ma 15,000 karamin samun 5 amma yanzu mun bar shi 10,000 karamin 5,000 farashi kuma kayan mata muna iba akwai hadi in set har na 30,000 akwai na 50,000 amma a yanzu muna hada har na 75 na 15,000 na 35 duk muna hadawa ba ne yanda ba a gaskiya alhamdulillah ba abin da muka rasa kuma ciniki ka san yau da gobe sai Allah yom asal yom basal in ji larabawa wata ran ka ji dadi wata ran kuma ba za a tabbata dai ana jin dadi ba kuma wahala ma baya tabbata kuma komai muna ganin saukin shi insha Allah